Zuciya kashi na biyu, wacce na kanwar soja ta rubuta. Bayan sun datsa wayar, Amatu ta lumshe ido tana sauke wata ajiyar zuciya da ta fito daga zurfin ruhinta, kamar wacce aka saukar daga dutsen damuwa. Muryar Nashwan kawai da ta ji, duk wata kunci sai ya shige. Ina son shi so da ban taɓa yi wa wani ba, shi nake yi wa addu'a cikin dare da safiya. Muryarsa kaɗai na isar da farin ciki cikin zuciyata. Ta furta da wani irin ƙanƙanin murya mai sanyi, hannayenta a cike da rawar sanyi da tunanin wani irin so ne da baya buƙatar kyauta, baya jiran reply, kawai kasancewar shi ne abin girmamawa da mafarki. Cikin wannan nutsuwar da shauki sai ga mama ta shigo. Mace ce kamila, ba za ta haura shekara 40 ba, mace mai sanyin fuska da sautin tafiya mai kwantar da hankali. Amatu ta sauko daga katifa tana gaishe da mama. Safiya na gefe tana gyara lilo da dariyar kwanciyar hankali. An samu ruwa da safe, dusar gajimare da daddaɗan sanyin iska ya lullube garin. Su uku suka fita wajen gida domin ɗaukar aikin safe kamar yadda suka saba. A cikin shirin tafiya aiki, Amatu ta shiga bayi ta yi wanka, ta fesa turarurruka masu daɗin ƙamshi, sannan ta zaɓi kaya farare suit mai kyau, suit mai sauƙi da lafiyayyen hijabi. Da ta fito sai shef ɗinta ya bayyana da salo. Ta cika ta kwatance, amma cike da modesty da kamun kai a gaban madubi. Ta tsaya tana kallon kanta, hannunta na dafa kirji kamar tana tambayar zuciyarta ita wace ce. Wace ce Amatullah? Amatullah 'yar mace mai kamun kai da imani. Ta fito daga gida na natsuwa da tarbiyya, amma rayuwa ta koya mata yadda ake zaune da hawaye a fuska da dariya a zuciya. Tana da murmushi da zai iya warkar da zuciya mai ciwo, da idanu masu taushi kamar ruwa mai nutsuwa. Ba ta da hayaniya, ba ta da surutu, amma idan ta kalle ka da ido za ka fahimci cewa akwai sirri da zurfi da ta ɓoye. Tana aiki a asibiti, ƙaramin matsayi, healthcare assistant, amma zuciyarta girma take da tausayi da kulawa. A duk ranakun da take fuskantar wahala, ba ta taɓa fushi da Ubangiji ba. Soyayyarta da Nashwan wata labari ce ta silent devotion. Tana iya haƙuri da komai saboda shi. Amatu ba mace bace da za ka gane da fari. Dole sai ka tsaya ka zurfafa, sai ka fahimta a hankali. Akwai wani abu a cikin shigarta, cikin tafiyarta, cikin yadda take kallon madubi tana tambayar kanta, shin ni ce ta cancanci soyayyar sa? To, ta ce Amatullah ce, wacce Nashwan ke mafarki da ita, wacce rayuwa ta so ta yi wa rauni, amma zuciyarta ta ƙi karɓar karyewa. Amatullah Yusuf Labaran shine cikakkiyar sunanta. Amatullah Yusuf Labaran, kyakkyawar budurwa mai cike da nutsuwa da kunya. Ta fito daga ƙaramin gida mai tarin daraja da tarbiyya. Ita 'yar asalin Borno ce, daga unguwar Gwange, wato ɗaya daga cikin tsofaffin unguwannin masu cike da tarihi da rayuwar talakawa a birnin Maiduguri. Unguwar da take cike da ɓoyayyun daraja. Duk da talaucin da ya bayyana a bangon da ƙofar gidan, akwai arzikin zuciya da girmamawa a cikin iyalanta. Unguwar da ko ruwan famfo ya ƙi fitowa, mutane ke da zuciyar taimako da haƙuri da juna. Malam Yusuf Labaran, mahaifin Amatu, mutum ne mai ilimi da ɗabi'a. Ba shi da yawa a aljihunsa, amma ya cika da basira da tarbiyya da ya tura wa 'ya'yansa. Ma'aikacin gwamnati ne, malami a makarantar sakandare ta gwamnati. Rayuwar Malam Yusuf ba mai cike da kwaɗayi ba ce, sai dai koyarwa da addu'a da fatan 'ya'yansa su rayu cikin nasara da tsoron Allah. Yana da yara uku. Na ɗaya, Mahir Yusuf, shine babba a cikin 'yan uwansa. Yana da shekaru 23 a duniya. Ɗalibi ne mai hazaƙa a Jami'ar University of Maiduguri, sashen kwamfuta. Kamar mahaifinsa, yana da natsuwa da hangen nesa. Sai dai Mahir ya fi son ya fita daga ƙungiyar talauci da ɗan karen aikin gwamnati. Yana mafarkin kafa ICT company ɗinsa domin ceto iyayensa daga wahalar rayuwa. Ta biyu ita ce Amatullah Yusuf. Tana cikin matsakaicin shekarar ta 20 kenan. Diyar da Malam Yusuf ke alfahari da ita, budurwa ce mai hankali da kamun kai. Tana aiki a babban asibitin gwamnati, General Specialist Hospital Maiduguri, a matsayin ƙaramar nurse, healthcare assistant. Ta saba da sanyi da zafin asibiti,
idonta ya saba da ganin hawaye amma zuciyarta bata saba da bari ta bayyana nata ba. Tana da kwarjini da hali mai jan hankali. Duk wanda ya sada ta da ita yana gane cewa akwai zurfin hankali da farin ciki mai boyuwa a cikin sirrin ta. Shi yasa Nasuwan bai gushe da soyayyarta ba, ko da yake zuciyarta tana cike da shakku da mafarki. Ta uku ita ce Safiya Yusuf, ta fi kowa ƙuruciya, yarinya ce mai shekara 15. Tana cikin shirin zana junior waye. Safiya yarinya ce mai wayo da surutu. Tana da dariya da ke sa uwarta ta manta da gajiyar duniya. Ita ce abin burgewa a gidan Malam Yusuf. Tana sha'awar ilimi, tana kuma alfahari da Amatullah. Wani lokaci har tana kwatanta kanta da ita a gaban madubi. Gidan Malam Yusuf ba kawai alfarma ya kunsa ba, sai darajar mutunci. Gidan da ko da turmi da taɓarya ke yi da ƙyar. Ana ci da albarka, ana kwana da aminci. Wani guri ne da su da addu'a suke wakiltar arziki. Amatullah ce farar gobe a cikin ruwan dare. Ita ce zuciyar mahaifinta ke alfahari da ita. Ita ce tauraruwa a cikin gidan da baya da wutar lantarki amma ke da hasken zuciya. Ita ce jin da numfashin labarinmu. Bayan Amatullah ta fito daga ɗakin su, ta shiga tsakiyar gidan tana gyara ɗan gyamban hijabinta. Mama Rabi ta dube ta da murmushi, tana furta mata addu'ar fatan alheri da karewa daga sharrin hanya da mutane. Allah ya tabbatar da alkhairi a yau, ya tsare ki da alkawarinsa. Amatu, mama ta ce cikin muryar da ke cike da kauna da kulawa. Amatullah ta lumshe ido ta amsa da amin mama, sannan ta shige kofar gida cikin nutsuwa da sanyin safe mai daɗi. Fuskar ta lullube da kwarjini na mace ta bari. Ta tsaya bakin titi tana duba gefen hanya don samun abin da zai kai ta hospital. Cikin sauri sai wata karamar nafef mai kyalli ta tsaya gabanta. Dan saurayin da ke ciki ya leko da fara'a da sallama. Assalamu alaikum kyakkyawar halitta daga ubangijin halitta. Aminci ya tabbata a gare ki. Amatullah ta tsaya cak. Zuciyarta na karanto sunan da bata ji ba tukuna, amma muryar da kunninta ya tsinta ya jiyo ta juya da hanzari. Ta saukar da ɗan guntun murmushi. Habibu, saurayin da kullum baya gajiya da bin diddigin soyayyarta kamar yaro da kuka yakan cusa kansa a cikin zuciyarta. Yana da shegen kawaici da zafin so wanda ke jan hankali ko da a hankali take tafiya. Lafiya dai yaya Habibu, ta ce cikin ladabi da kasaita, tana mai gyara jakarta a kafada. Lafiya Launas Ahmad, na ce na kawo ki aiki yau ko? Ya ce yana ƙoƙarin buɗe ƙofar gefen nafef ɗin cikin ladabi. Ta ɗaga hannu cikin girmamawa amma da takama. A'a yaya Habibu, na gode wallahi. Ka daina wahalar da kanka, ni dai na saba zuwa da kaina. Habibu ya ɗan sunkuyar da kai ba tare da nuna damuwa ba. Sai murmushi ya yi da cewa ai in har wahala ce ke kawo ganin fuskar ki safe da safe, wallahi zan ɗauke ta a matsayin ni'ima ne daga sama. Amatullah ta yi dariya. Ta kau da kai cikin jin nauyi sannan ta ce na gode yaya, Allah ya saka da alkhairi. Sai ta juya cikin natsuwa ta nufi wata babbar motar haya da ta tsaya daga nesa. Habibu kuwa ya bi ta da kallo har sai da ya fice daga gani. Yana kallon fuskar ta kamar ana rubuta soyayya da alkalami a zuciyarsa. Tana cikin motar, fuskar ta a windo tana kallon yadda iska ke jefa ganyen bishiyoyi cikin sanyi da natsuwa. A cikin zuciyarta kalmomi ne ke yawo kamar ana karanta su daga wani ɗan ƙaramin littafi da ba kowa ke da damar buɗewa ba. Ina ma a ce Nashwan yana bani lokaci kamar yadda yaya Habibu ke bani. Ina ma a ce duk wata mace za ta samu namiji da ya damu da ita da zuciyarsa gaba ɗaya. To da kowace mace daɗin rayuwa ne nata. Ta sauke ajiyar zuciya sannan wayarta ta fara ringin. Ta zaro ta ɗaga jakarta. Baba ne, sai da ta ɗan lumshe ido kafin ta ɗaga ta kara a kunni. Baba, barka da safe, ta ce cikin natsuwa. Kin fita kenan Amatu? Eh baba, ina hanya yanzu. To mama ta ce kana bacci. Zan dawo da wuri sai mu yi magana. To yata, Allah ya kiyaye hanya. Ta katsa wayar tana murmushi, zuciyarta na ta ƙaunar da iyayenta ke nuna mata, soyayyar da ke da tsafta da fatan alkhairi. Bayan ta isa asibiti ta sauka a hankali. Ta gyara bel ɗinta sannan ta nufi gaban babban ofishinsu. Da zarar ta sa kafa a ciki, sautin murya da gaisuwa ya kara da ofishinsu. Happy birthday Amatu.
ta da abokan aikinta suka taso suna rungume ta da murna da dariya. Ta ce da sanyi, "Oh my God, kun tuna? Thank you so much everyone, wallahi I didn't expect it." Daga nan sai su zauna tare da ƙawarta da tafi kusa da ita, Laila, wacce ko da yaushe tana tsaye mata kamar 'yar uwa. Laila ta ce, "Wallahi yau sai mun saka miki wani abu, Amatu. Enough of this modest birthday every year." Suka fara hira cike da dariya da zolaya kafin su nufi reception don karɓar jerin sunayen marasa lafiya da za su duba. Zuciyarta ta ɗanyi sanyi kamar ruwa mai sanyin da aka jiƙa makera. Wai me yasa yake nesa da ni haka? Na cancanci kulawa. Bata gama tunani ba sai wayarta ta ƙara. Habibu ne kamar kullum. Girmansa a cikin zuciyarta bai wuce soyayya ba, amma bai da gajiya da ƙoƙari. Sai kawai ta danna ɗaya daga cikin kiran 10. Muryarsa mai taushi ta karaɗa kunninta. "Assalamu alaikum Amatu, ya aiki? Lafiya lau yaya Habibu, sannu da ƙoƙari. Na daɗe ina kiranki ne, ina so in gaida ki kafin ki koma gida." "Ai gani nan zan taho, Allah ya saka da alkhairi." Ta kashe wayar tana jin tausayi. Habibu mutum ne mai haƙuri da nuna ƙauna, sai dai zuciyarta ba ta wajen shi. Tana son wani amma wanda ba ta da tabbacin ya fi son ta. Da ƙarfe 6:30 na yamma, lokacin rana na neman ɓacewa da iska mai sanyi tana hura gefen bel ɗinta, ta fito daga asibiti da takunta mai cike da nutsuwa da ɗacin zuciya. Sai kawai ta hango Habibu a bakin titi, yana tsaye a gefen nafef ɗinsa kamar yadda ya saba, idonsa cike da kulawa da ƙaunar da bai iya ɓoyewa. "Bismillah Amatu," ya ce da ɗan murmushi. Ba tare da ta musa ba ta shiga. Babu hayaniya a tsakaninsu, sai sanyi da nutsuwa da ke bayyana daga kallonsa. Yana tuka nafef ɗin da hankali kamar yana ɗauke da zoben zinare a ciki. Ya kai ta har ƙofar gidansu ya tsaya ya ce, "Allah ya hutar da gajiyar ki huta lafiya Amatu." Ta kalle shi tana murmushi da murmushin da ke tsakanin gaisuwa da alhini, sannan ta ce, "Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi yaya Habibu." Ta juya ta shige cikin gida, amma zuciyarta ba ta da kwanciya. A nan ne za mu tsaya mu haɗa, sai mun haɗa a littafi na uku.